Kenya za ta fara amfani da man fetur mara inganci saboda matsalolin yankin gabas ta tsakiya. Wasu kamfanoni a haɗaɗɗiyar daular Larabawa an maka su a gaban kotu kan safarar zargin makamai zuwa Sudan. Sojoji a Myanmar sun kawar da wata tsohuwar shugabar ƙasar daga gidan yari zuwa wani keɓaɓɓen gida. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta maka wasu manyan kamfanoni guda 6 tare da wasu mutum 13 a gaban kotu bisa zarginsu da yunkurin safarar alburusai ga dakarun Sudan. Masu gabatar da ƙara sun ce an katse hanzarin kamfanonin ne bayan da aka sauya tsarin jigilar makaman da shugaban wani kwamiti mai alaƙa da shugaban sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan. Hukumomin daular Larabawan sun ce sun kama miliyoyin harsasai a filin jirgin sama a shekarar 2025 wanda ake safarar su zuwa Sudan, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na WAM ya ruwaito, ko da yake rundunar sojin Sudan ɗin ta yi watsi da rahoton na wancan lokaci. Gwamnatin Kenya za ta sassauta dokarta ta ingancin man fetur a ƙasar na wucin gadi domin daƙile ƙarancin man da ƙasar ke fama da shi sakamakon yakin Iran. Hukumomin Nairobi sun ce duk da matakin da na da illa ga muhalli, amma ya zama wajibi a samar da hanyar jigilar kayayyaki a faɗin ƙasar. Kenya dai ta dogara kacokan akan man da ke shiga ƙasar daga yankin Gulf, kuma tana fama da tashe-tashen hankula da ke da nasaba da rikice-rikice, musamman katange mashigin Hormuz, wata muhimmiyar hanyar jigilar mai a duniya. Yanzu haka dai yakin ya sa farashin mai a duniya ya yi tashin gauran zabi tare da haifar da karancinsa a kasashe da dama da suke dogaro da shigo da kayayyaki daga kasashen waje, musamman ma nahiyar Afirka. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗi cewa rufe mashigar ruwan Hormuz na kawo cikas ga tattalin arzikin duniya. Yana mai cewa hanyoyin samar da kayayyaki za su ɗauki watanni kafin su farfaɗo. Faransa ta sanar da bulla cutar murar tsuntsaye a gonaki 2 da ke kudu maso yammacin kasar, kamar yadda Hukumar Lafiyar Dabbobi ta Duniya ta bayyana, kwanaki kaɗan bayan kasar ta sassauta wasu takunkuman da ke da alaƙa da cutar. Yaɗuwar wannan cuta mai tsanani a duniya ta jefa gwamnatoci da masu kiwon kaji cikin fargaba bayan da ta lalata gidajen gona a shekarun baya, ta kuma haifar da tangardar samar da abinci da ƙara tsadar kayayyaki, tare da tayar da hankalin yiwuwar kamuwa da ita ga bil'adama. A makon da ya gabata, Faransa ta rage matakin hadarin cutar murar tsuntsayen, tana mai cewa an samu sauki a halin da ake ciki a gonaki da kuma tsakanin tsuntsayen daji, kuma kasar na daga cikin kasashen da cutar ta fi shafa. To kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Amurka Donald Trump zai sanya hannu kan wata sabuwar dokar da za ta kirkiri shafin yanar gizo na gwamnati wanda zai taimaka wa 'yan kasar wurin tsare-tsaren ajiyar ritaya na kamfanoni masu zaman kansu. Wannan mataki na nufin taimakawa miliyoyin ma'aikata da ba su da irin waɗannan tsare-tsare a wurin aikinsu, tare da faɗaɗa damar shiga tsarin ritaya kafin fara wani sabon tsarin gwamnati na samun daidaito a shekara mai zuwa. Shirin da ake kira Savers Match zai ba da gudunmuwar har zuwa $1,000 ga masu ƙaramin kuɗin shiga, kuma zai fara aiki daga watan Janairu. Ana sa ran zai shafi ma'aikata kusan miliyan 50. Wannan tsari ba sabo bane, illa wata hanya ta sauƙaƙa samun bayanai da dama. A karon farko tun bayan shiga rudanin rashin sanin halin da tsohuwar shugabar Myanmar ke ciki, rahotanni na sojoji sun bayyana cewa an sa suki an maida ita daga gidan yari zuwa wani keɓaɓɓen gida inda za ta ci gaba da fuskantar ɗaurin talala. Matakin na zuwa ne a wani shirin yin afuwa da gwamnatin sojin ƙasar ke yi wa fursunonin sakamakon wata muhimmiyar ranar ibada a ƙasar. Tun a shekarar 2021, tsohuwar shugabar mai shekaru 80 wacce ta samu lambar yabo ta zaman lafiya na tsare akan zargin cin amanar ƙasa bayan da sojoji suka kifar da gwamnatinta. Ƙasar Myanmar dai ta fada cikin rudani tun bayan juyin mulkin shekarar 2021, inda ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula da kuma matsin lamba daga kasashen duniya kan gwamnatin sojin kasar da ta saki fursunonin siyasa da kuma maido da mulkin dimokuraɗiyya. To iyakacin abin da ya sauka kenan. Salihu gare ka. Ta gaida Khadija Ahmad Rufai da labaran duniya daga DW Hausa. DW harkokin yau.
Daga cikin rahotannin da muke tafe da su za ku ji rikicin siyasa ya barke tsakanin gwamnan Borno da mataimakin shugaban ƙasa kan wanda zai gaji Baba Gana Zulum. Tattaunawa kan yarjejeniyar kiwon lafiya tsakanin Ghana da Amurka kuwa ta tsaya bayan Washington ta nemi wasu bayanai da Ghana ta ce muhimmai ne gare ta. Gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso na shirin horar da soji wato na kota kwana saboda kare hare-hare da watakila za su iya aukuwa bayan abin da makociyar Mali ta gani. To za mu kawo muku waɗannan da masu ƙarin rahotannin, amma bari mu fara da batun siyasar Najeriya a matsayin jigo. Kotun kolin Najeriya ta amince da David Mark a matsayin sahihin shugaban jam'iyyar ADC mai adawa. Ɗaruruwan 'ya'yan jam'iyyar dai sun yi ta murna da shewa bayan hukuncin kotun a harabarta da ke Abuja. Ga Ubale Musa da ƙarin bayani. Ɗaruruwa na 'ya'yan jam'iyyar ADC kenan ke tsallan murna a harabar kotun koli bayan da kotun ta amince da shugabancin David Mark. Kotun kolin da ta ɗauki tsawon awoyi kusan 3 tana ba da hukunci bisa makomar manyan jam'iyyun ƙasar guda biyu dai. Ta ce fasarar hukumar zaɓe bisa kowane ne shugaba na halarci a cikin ADC shirme ne. To sai dai kuma kotun da ta nemi a koma kotun tarayya da ke nan Abuja dai ta tabbatar da David Mark a matsayin shugaba na halarci a ƙarƙashin tsarin a tsaya inda ake. Faisal Kabiru ne na zama mataimakin na kakakin jam'iyyar ADC na ƙasa. Wannan rana ce da ba mu kadai ba, dukkanin wanda suke rajin kare demokuraɗiyya a Najeriya suke farin ciki da ita, domin rana ce da demokuraɗiyyar Najeriya ta sami yanci, rana ce da ƙarshen kawowa jam'iyya ɗaya a Najeriya ya zo, rana ce da 'yan Najeriya suke da damar su zaɓi wanda za su jagorance su a zaɓe mai zuwa na 2027. Daga nan kuma sai ina? Daga nan kuma sai shirye-shiryen ya ba a yi mu kwaci wannan mulkin a hannun waɗannan mutanen. Faisal kamar kun makara ko? Ba abin da ya makarar da mu. Abin da suke ta kokari shine dama su sa tsoro a zuciyar masu shigowa domin a hada kwato wannan kasa daga halin da take. To sai dai kuma inda bangaren David Mark ke tsallan murna. Can cikin gidan PDP da kotun ta nasarar mai da su zuwa gida na marayu. Kama daga bangaren Tanimu Turaki ya zuwa bangaren Nisan Wuke dai. Duka kotun ta sa kafa ta fitali da su bisa ikirari na shugabancin jam'iyyar. Son Lamido dai na zama ɗaya cikin 'ya'yan PDP da ya nemi kotun ta soke Turakin da ma haranta babban taron da ya kai ga fidda shi. Ba wanda ya faɗi, ba wanda ya ci, mu dawo kawai mu kama jam'iyya a matsayin jam'iyya mu haɗa kama kawai ɗaya kaf. Da wanda ake abin da babu sun yi a gona babu ganin domin shine ba abin ciwo a gona a ce na kai PDP ƙara. Ina abin ciwo a gona saboda haka ni aure na ba wai na ci da sun a'a kawai shine kawai na bai faruwa amma shine mu ba juna mu hakuri kawai ɗaya mu zo a gina jam'iyyar nan. Amma za su ce kun mai da hannu agogo ba yanzu PDP za ta iya shiga takarar nan babu lokaci kamar wannan. To shi kai shi gaba agogo kai gaba kai kai shi gaba agogo kai. Kuke shirin ba gane ba me yake zan faɗa maka. Jam'iyyar shirin ku na gaba. Wani shiri shine gyaran sai zai kamata ba mu ganin wani abu da ma'ai. Shine mu da a matsayin mu yan uwa mu juna afuwa mai sulhu alhamdulillah mu ci gaba. Kuma Kabiru Tulaki kana ji zai amince da wannan tunanin naku? Kai ka tambaye shi. In har sulhu na karatun Lamido daga dukkanin alamu yana sauran tafiya kafin iya burga Tanimu Turakin da ke ta kumfan baki bisa hukuncin kotun. Wannan hukuncin na kotun koli ya nuna cewa PDP ba ta da shugabanci. Saboda haka muna jira mu ga kwamitin zartarwa na sahihi na PDP za su ɗauki matakan shigo da kwamitin riƙon ƙwarya domin a gaggauta yin zaɓe a samarwa PDP jam'iyyar PDP shugabanni da za su kai ta gaci. Wata guda ake magana da fidda gwanayen jam'iyyar nan har yanzu kuwa PDP tana iya taka rawa cikin zaben nan na shekara 2027? Kwarai da gaske, in dai ba kuma an shigo da wasu abubuwa bane na nafaka wanda kamar yadda muke faɗa ko yaushe ana son a gurgunta demokradiyya a Najeriya kuma alamomi ga suna ana gani kullum. In Allah ya kuma abin da mutane suke so da ra'ayin mutane shine zai tabbata. Sabon hukuncin da na zama alamun sauki ga masu adawa tarayyar Najeriya da suka yi nasarar ceton jam'iyya guda ɗaya cikin biyun da ke talahaula a yanzu. Ubala Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya. To a can arewa maso gabashin Najeriya an samu sabuwar dambarwar siyasa a jihar Borno inda ake zargin barkewar rikici tsakanin gwamnan jihar Farfesa Babagana Umar Zulum da kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Rikicin da ya tashi ne kan batun wanda zai yi takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaben 2027. Wakilinmu Al-Amin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani daga Maiduguri. An dai kwashe shekaru ɗaya har guda 7 ana tafiya ta yaro da ubangidansa
tsakanin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da gwamna Babagana Umar Zulum ba tare da an ji tsakanin su a siyasance ba, sai a wannan lokaci da ake shirin samar da wanda zai gaji kujerar gwamnan. Shi dai gwamna Babagana Umar Zulum bai ɓoye ba wajen nuna goyon baya ga tsohon kwamishinan sana ayyuka injiniya Mustapha Gubiyo a matsayin wanda yake ganin ya dace ya gaje shi a matsayin gwamna. A gefe guda kuma mataimakin shugaban ƙasa sanata Kashim Shettima yana da nasa ɗan takarar da yake so ya fito daga jam'iyyar wanda shi zai karɓi jagorancin jihar. Wannan lamari ya janyo cece-kuce da rarrabuwar kai tsakanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar Borno, inda wasu ke nuna goyon baya ga ɓangaren gwamnan, yayin da wasu kuma ke marawa ɓangaren mataimakin shugaban ƙasa baya. A cewar Sumayya Sani da ke ɓangaren gwamna Zulum, kowane sarki ai da zamaninsa. Tun da yanzu lokacin Zulum ne kuma shi ne gwamna, idan har ya ɗauko ɗan takarar da yake ganin ya dace ya ɗaga hannunsa, wannan ai ba laifi ba ne. Yana da kyau shi wato mataimakin shugaban ƙasa ya sani cewa Zulum ya cancanta idan ya ɗaga hannun wani ɗan takara da yake ganin yana so ya tsaya. To amma Babagana Muhammad da ke ɓangaren mataimakin shugaban ƙasa sanata Kashim Shettima na ganin abin da gwamna Zulum ya yi butulci ne irin na siyasa. Gaskiya mu a tunaninmu bai kamata a ce Zulum ya yi butulci wa Kashim ba, domin a irin tsarin siyasa ta yaro da ubangida a Najeriya yanzu muna ganin cewar Maiduguri tana ɗaya daga cikin jihohin da suka zama abin koyi a irin wannan salon siyasar. Ganin yadda yake mar biyayya yake bin sa sau da kafa. Yanzu aski ya zo gaban goshi. Duk biyayyar da ya a ta baya muna fatan a nan ƙarshe ma biyayyar nan ta tabbata. Ya yi biyayya wa mai gidan shi ma kawo shi aka yi. Da haka ya bar mai gidan shi ya kawo wadda yake so. Masana harkokin siyasa na bayyana cewa irin wannan rashin jituwa cikin jam'iyya na iya yin tasiri ga haɗin kan jam'iyyar, musamman a jihar da ke da muhimmanci a siyasar arewa maso gabashin Najeriya. Farfesa Lawal Jafar Tahir, shehin malami a jami'ar jihar Yobe da ke da Maturu, ya ce irin wannan yanayi na iya kaiwa ga yin zaben tumun dare. Gaskiya wannan din yana kawo matsaloli da dama, domin a dalilin kowa ya ce nashi zai kawo, sai kaga an ji an kawo wani gurbi wanda maimakon mutane ya amfani mutane a demokradiyya kuma ba zai amfani mutane a demokradiyya ba. Yanzu gwamna kuma in ka duba zaka ga shi yana da fawa, shi yake rike da fati a jiha. Saboda haka abin da gwamna yi nan zai yi wahala kaga an samu wani wanda zai canja shi. To shi kuma kaga mataimakin shugaban kasa shi ma yanzu ga fawarsa daga sama, so yana ganin cewa shi ma zai iya amfani da national secretariat ya ga cewa yayi wannan abu. An dai ja layi, kuma ina ganin gwanda abai a hankali, in ba haka ba za a iya samun wanda ba shi ya kamata a zaba ko kuma a saka a cikin jagorancin jama'a ba. Yanzu dai kallo ya koma sama, inda ake jira a ji yadda za ta kaya, yayin da ake ci gaba da buga zazzafar adawa tsakanin bangarorin biyu, wato ubangida da yaronsa, a jihar da jam'iyya mai mulki ke lashe dukkanin mukamai da aka yi takara saboda rashin karfin adawa. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya. To ƙarshen jigonmu na wannan maraicin kenan. Idan muka nufi jamhuriyar Nijar, ƙasar da kuma Saudiya sun ƙuduri aniyar yauƙaƙa dangantakar da ke tsakaninsu. A wannan karon shugabannin Saudiyar ce suka ziyarci Nijar bayan Yamai ɗin ta kai makamanciyar ziyarar a baya. Wakilinmu Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani. Sakataren janar na ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Nijar ne dai ambasada Isiyaku Suleiman ya jagoranci tattaunawar, wadda ta gudana cikin sabon yanayi na haɗin gwiwa, amincewa da juna da kuma sadaukarwa don cimma sakamako mai inganci da ɗorewa tsakanin ƙasashen biyu. Ya ce, aikin wannan zama ya ba mu damar tantance matakin aiwatar da ƙarshen zaman farko da ya gudana a shekara ta 2015 a birnin Riyadh. Sannan mun binciki dukkanin fannoni masu amfani ta hanyar kwamitoci daban-daban waɗanda suka shafi harkokin shari'a, siyasa, diplomasiya da tsaro, tattalin arziki, kasuwanci, makamashi, haƙar mu'adanai, suhuri, ilimi, lafiya, al'adu da ma batun da ya shafi matasa da wasanni, bincike na kimiyya, ci gaban karkara, ayyukan jin kai da kuma kula da bala'o'i. Bisa ga waɗannan matakai yana da babban mahimmanci mu zurfafa tunaninmu kan hanyoyin bunƙasa wannan hulɗa, musamman ma kan abin da ya shafi fannin tattalin arziki da ilimin kimiyya ta hanyar samar da masu zuba jari daga ƙasar Saudiya a fannoni daban-daban. Tawagar ta kasar Saudiya dai ta kasance a ƙarƙashin jagorancin babban magatakardar ma'aikatar ofishin ministan kula da harkokin muhalli, ruwa da noma, Dr. Suleiman Ali bin Al-Kattab.
wanda yayin zaman ya ce ganin yadda ake da damammaki masu kyau na haɗin gwiwa a fannoni da dama ciki har da cinikayya, saka hannun jari da fasaha. Tattaunawar da aka yi a wannan kwamiti ta biyo bayan yarjejeniyar haɗin gwiwa ta tattalin arziki da fasaha da aka sanya wa hannu tsakanin gwamnatocin Nijar da Saudiya a shekara ta 2015 a can birnin Riyadh. Yana da muhimmanci a yi la'akari da tattaunawa mai karko da shawarwari da suka taso daga waɗannan tarurruka don cimma manufofin haɗin gwiwa da haɓaka cinikayya a cewarsa. Sai dai ga masu bibiyar lamura na ƙasa da ƙasa a ƙasar ta Nijar irin su Alhaji Umaru Dan Madamin da Magaram na ganin cewa hulɗar ƙasa da ƙasa ta tsakanin Nijar da Saudiya a can baya ne ta yi babban tasiri lokacin jori da kunce. Amma bayan su wa'annan shugabanni da suka shuɗe gaskiya mu'amalar ƙasar Nijar da Saudiya ta koma dai kawai ta kallon juna ce. Amma a yanzu da suka gwamayo jamhuriyar Nijar tunda zamani ya zo inda an gano jamhuriyar Nijar tana da tattalin arziki da ƙarfin mulki da ƙarfin faɗa a shi a cikin faɗin ƙasar Afirka. Wannan abu ne wanda yake da kyau idan ƙasar Saudiya za ta yi mu'amalar kasuwanci da mu'amalar tsaro da ta ilimin kimiyya tattalin arziki to ta buɗe hannuwanta. Wannan zama ya gudana ne a daidai lokacin da yankin Sahel da ma sauran yankuna na duniya ke fuskantar babban kalubale na tsaro da ke daukan hankali musamman ma ayyukan ta'addanci, yaƙe-yaƙe ga kuma kalubale na sauyin yanayi tare da illolinsa da dama. Ganin waɗannan tarin kalubale da ke addabar ƙasashen duniya ɓangarorin biyu suka nuna cewa dole ne haɗin gwiwar ƙasashen ya karkata akan batun kwanciyar hankali, haɗin kai, zaman lafiya tare da hangen nesa don samun ci gaba mai ɗorewa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar. To a yayin da Nijar ke maraba da labari mai daɗi ita kuwa makociyarta jamhuriyar Kamaru mara daɗin ne daga can. Saboda akalla mutane 14 ne suka mutu bayan wani samame da ake zargin jami'an tsaron gwamnati da kaiwa a wani ƙauye na yankin arewa maso yammacin ƙasar. Mazauna yankin sun ce an yi nasarar ko kuma an yi musayar wuta ne tsakanin dakarun na gwamnati da kuma 'yan aware. Ga dai Zakari Sadu da ƙarin bayani. Majiyoyin yankin sun ce maɓoyar da aka kai wa hari ta shahara ne da aikata laifukan garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. An kwashe watanni ana bin sahun mayakan da ake zargin sun addabe hanyoyin jakiri da kumbo. Sai dai shugabannin ƙungiyoyin 'yan aware sun yi ikirarin cewa wasu daga cikin waɗanda aka kashe fararen hula ne ciki har da mace ɗaya. A shafukan sadar zumunta sun wallafa sunayen wasu da suka ce an kashe su ba tare da makami ba. Manazarci a kan al'amuran suka shafi sashen renon ingilishi Hamisu Muntari daga Baminda ya ce lalle kuwa jami'an tsaro ne suka kai wa 'yan bindigan hari yayin wani biki na raya al'adu. Lallai akwai hari wanda soja suka kai wa 'yan aware da suka ji suna tare da mutane a wani ƙauye da ake kiran shi zirin yam a jakiri. Wato sun taru ne akan wani biki nasu na gargajiya da kuma kukan mutuwa na wani to wanda ake cewa watakila an banne domin su ma 'yan awari sun je wajejin saboda wannan kuma wannan harin ya faru ne da asuba. Na ranar Lahadi ya zo ne kwana 4 bayan karewar tsagaita wuta na kwanaki 3 da kungiyar 'yan awarin ta ayyana saboda ziyarar Papaloma Leo na 14 a Baminda daga ranar 15 zuwa 17 ga watan Afrilu. A ranar 22 ga watan Afrilu an samu rahoton sake barkewar fada tsakanin sojoji da mayakan aware a sassa daban-daban na yankin arewa maso yamma. Sai dai wasu 'yan Kamaru sun yi tsammanin cewa ziyarar Papa Roma zai iya kwantar da hankalin bangarorin biyu waɗanda ba sa ga maciji da juna. A halin kuwa Papa Roma yayin jawabinsa bai yi kira ga bangarorin biyu su ajiye makamai ba, amma ya yi dai magana akan muhimmancin zaman lafiya, in ji manazarci Hamisu Muntari. Wato na farko abin da zan ce shi ne Papa Roma ya zo bai zauna da 'yan aware ba, ya saurari waɗanda yakin ya cin musu illa ko ta gefen masu wa'azin coci ne da sauransu, to amma bai zauna da 'yan aware ba. Rikicin yankunan renon Ingilishi ya shiga shekaru ta 9 tun bayan barkewar a 2017 inda 'yan aware ke neman kafa ƙasa mai suna Ambazonia a yankunan arewa maso yamma da kudu maso yammaci. Tun farkon shekarar 2026 kadai sojoji sun kashe mayakan aware 11 a watan Janairu, sannan suka kashe wani kwamandan a watan Maris. Ga sarkin Esu Adamu Buba, ɗaya daga cikin sarakuna musulmai da suka yi gudun hijira zuwa Duwala sakamakon hare-hare 'yan bindiga yau kimanin shekaru 5, ya ce wannan waje an yi rashin rayuka da yawa a dalilin barnan da 'yan aware suke yi.
balle ma akan 'yan uwanmu Fulani a daji. Ƙungiyoyin fararen hula a Kamaru na zargin an kashe fararen hula yayin samame da jami'an tsaro suka kai. Da ke kammala wannan rahoto, jami'an tsaron Kamaru ba su tabbatar da kashe mayakan 'yan aware 14 da ake zargi a